Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan abokai barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana hanyar da zaka bi ka samu kuɗi da application din Popularis Bank. Kamar da kuke gani, Popularis Bank banki ne dai babba wanda mutane da yawa suna amfani da Popularis Bank kuma suna yawan samun kuɗi da shi ta hanyar referrals. Domin gani hakan zai kasance kai idan baka yi mana subscribing ba a wannan channel, ka taimaka nuna mana alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙwararra sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai akwai link na wannan application mai suna Bolt. So dan kanin link din zai kai ka Google Play Store a domin ka sauke wannan application din har ma ka iya samun kuɗi da shi wannan application. So dan ka sauke shi zaka zo ka shiga cikin shi kamar haka. Dan ka shigo cikin shi kamar haka zai buƙaci kai sign off kamar yadda ku gani, idan kuma kana da account sai ka log in. Idan kuma kai farkon buɗe shi ne sai ka shiga wannan farkon ina ka ce sign off. Sai ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka zaka ga nuna let's get you started. Idan kana da account zaka zabi na farko nan, idan baka da account zaka zabi I don't have Popularis Bank account. Idan kuma kana da account a shi zaka zabi I have a Popularis Bank account. To mu a matsayin bamu da shi zamu creating wani ne sabo, zamu zo mu zabi wannan na farkon I don't have a Popularis account na farkon nan zamu zabe shi kamar haka. Dan ka zabe shi kamar haka anan zai buƙaci ka sa email address naka, sai ka zo ka sa email address ɗinka kamar haka. Bari mu sa namu. Kamar da kuke gani gashi na sa email address ina, sai na sa phone number nawa, sai ka sa phone number ba tare da ziran farko ba, sai ka cire ziran farko sai ka sa number wayarka. Sai ka zo ka sa BVN, kasancewar banki ne dole sai kai amfani da BVN naka, sai ka sa BVN ɗinka. Dan ka gama sa BVN naka sai ka zo ka zaɓi select currency da wanda kuɗi yake so ka dinga amfani da su. Kasancewar mu Najeriya ne amfani da NGN kamar da kuke gani. Wajen da fara kuɗin sai ka zo ka sa wannan kuɗin da kuke gani a jikin screen, za ka yi amfani da wannan kuɗin kamar da kuke gani gashi ni na sa, sai ka amfani da wannan kuɗin. Sai ka zo ka danna wannan ɗan tick ɗin I have to agree to term and conditions, sai ka danna shi zaka ga ya good, sai ka danna continue. Dan ka danna continue zaka jira shi kaɗan, zai buƙaci ka ɗau selfie, ka ɗau hoton fuskar ka, take a photo, sai ka ɗauki hoton fuskar ka nan, sai ka bashi permissions allow. Yawwa kada ka manta idan ka da ɗaukan selfie ɗin nan, so zaka jijiye fuskar ka, zaka kuma ka kulle idon ka. So dan yayi zai nuna maka perfect shot, zaka ga ya nuna mai alamar good, ma'ana dauka daidai kenan yayi. So idan ba kai verify na BVN naka ba zai taba wucewa ba kamar kuke gani na wuce. Dan ka gama sai kai continue kamar da kuke gani, sai ka jira shi kadan. Ga hannuna please wait. Okay, dan ka gama za su tura maka OTP a ita wannan number da kai verify na BVN naka, zaka ga OTP ne daga Popularis Bank, sai ka dauka ka sa 64. Kamar da kuke gani gashi na sa OTP din kai tsaye zai wuce da ni. Bara mu jira mu gani. Okay. Okay, dan ka gama sa OTP din successful, zai maka congratulations, your mobile has been verified successful, next let's set of password. Sai ka zo ka danna ina aka ce let's go domin ka seta password a cikin wannan application. Sai ka danna nan ina aka ce let's go, sai ka danna shi kamar haka. Sai ka zo ka saka password naka. Misali bari na amfani da wannan password, zaka yi amfani da irin wannan password ka sa kamar misali @y sunanka @ahmad wane ne, sai ka sa 1 2 3 4, sai ka sa character irin alama hash ko ko alamar naira, irin wannan da characters din ya zama a ce strong password ne zaka sa. Ga nan ni bari in sa nawa kamar da kuke gani, in sa da babban baki da karamin baki kamar da kuke gani. Yawwa kamar yadda kuke gani na sa password ina, sai zo ina aka ce I agree din nan to time and condition today. Time and condition sai na continue. Sai ka zo ka danna continue kamar yadda kuke gani. Mun yi step 4 kenan, sauran step 1 mu gama. Dama step 5 ne zaka gama complete registrations. So dan kan na ka dan jira shi dai kamar yadda bukata.
Yawwa da ran ka ƙara gama nan take ma zai ƙara nuna maka da cewa congratulations, your profile has been created successfully, you can log in with your email address. Yanzu ka riga ka gama komai kai creating na account ɗinka, yanzu zaka iya log in ta hanyar amfani da Gmail ɗinka, zaka danna continue domin ka je kai log in na account ɗin naka, sai ka danna continue. Yanzu zai shiga da mu step 5 kenan. Okay, ga hoton ka ne ya fito, ga komai ga bayani, zaka yi upgrading ga hinan. Idan kana so kai upgrading na account naka, yanzu zamu zo mu seta transaction pin. Idan kana so kuma kai upgrading na account ɗin ga hinan maximum balance, idan baka upgrading nashi ba zai dau maka 300 ga hinan, kuma minimum deposit shi kuma 50,000, minimum daily transfer shi ma naira 50,000. amma idan kana so kai upgrading zaka yi amfani da bill da waye domin kai upgrading naka. Yanzu mu zamu create na pin ne, transaction pin, wanda zamu iya cire kuɗi a cikin wannan account din. Sai ka zo ka nan ina aka ce create your transaction pin din nan kamar kuke gani, sai ka danna shi. Dan kan nan zai buƙaci ka saka transaction pin din naka wanda kake so ka dinga ciran kuɗi a ciki. Sai ka danna transaction din da ya maka, kowanne ya maka kawai sai ka danna, sai kai confirming. Sai ka zo ka danna ina aka ce, amma a wajen transaction din ka kula ba a so ka amfani da irin 00 guda 4 ko kuma a ce 1 2 3 4, so ba sa buƙata. Idan ka sa wannan ba zai ba, sai ka zabu wanda dai ba za a iya gane shi, wanda ba za a iya maka hakin nasa ba, sai ka danna continue bayan ka zaba. Okay, dan take za ka ga ce maka don't ya sai successful kamar kuke ka danna don't. Dan kan don zai shigo da kai cikin application nasu kamar da kuke gani, sai ka zo ka danna wannan dan tick din, ka danna alamar good na. So nan wannan shine home na application nasu. Idan ya kawo ka idan zai buƙaci kai upgrading nashi, idan kana so ka zaka yi upgrading nashi, idan kuma baka buƙata zaka danna don do it later din nan kamar da kuke gani, sai ka danna shi kamar haka. Kamar da kuke gani da ran ka shiga cikin shi zaka ga sun baka account number, kamar da kuke gani ga account number naka nan, ga banki ne, ga komai duk. Idan kana so kai funding zaka ga dauki wannan account number ka saka kuɗi nan take, zai buƙaci ka abun nan, zaka saka ma kuɗin ka a shi wannan account din naka na Polaris. Kamar da kuke gani, sai kuma magana dole ma sai kai upgrading na account din naka. Idan ka shigo shi za su buƙaci kai upgrading nashi. Idan kana so kai upgrading din account din naka dai zaka zo ka shiga wannan alamar hoton naka, kamar da kuke gani gashi ina ka ce upgrade to your account, zaka zo ka danna shi kamar haka. Dan ka danna upgrade to your account zaka jira shi kaɗan. Kamar da kuke gani ga upgrade din, kala upgrade din da zaka yi, ga wannan minimum zaka iya saka 500,000 a ciki, sannan kuma deposit 500,000, daily transfer limit shi ma 500,000. kamar da kake zaɓa wani yake bukata. Gashi kuma unlimited, ga kuma unlimited minutes 33 kenan idan kana so ka mai da shi. So kuma unlimited ne mara iyaka zaka sa. Idan wannan na biyun kake so, idan wannan kowanne da kake so zaka taba shi kamar haka. Mun taba na biyu kamar haka. Idan zaka upgrade nashi misali kenan, zaka zo ka danna address, ka saka address naka da komai da ka sa da birninka da sitinka da address naka da kuma landmark da waye ka dan yi description, ka dan sa attachment, sannan ka dau hoto na hoton select your, zaka zabi select your photos, zaka sa hotonka wanda za a yi amfani da shi. Bayan ka sa hoto sai ka danna musu continue da kuma upgrading naka duk zaka zo ka cike shi kenan. Step 3 ne ake bukata ka cike. Sai ka zo ka danna order means of identity din nan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Za su buƙaci ka sa national ID naka, ko kai amfani da voters card ko national ID card da nan dai duk wanda kake da shi zaka yi amfani da shi. Kamar da kuke gani duk gashi nan, ka sa date of birth da komai na jikin national ID card din naka. Sai ka zo ka dau hoto na, idan slip ne ko kuma waye zaka dau hoton identity naka din, irin katin dan kasa haka. Sai ka zo ka dau hoton shi, sai ka danna save. Sai kuma step 3 sai ka zo ka danna, sai step 3 sai ka dau signature kamar da ake amfani da shi, sa hannunka kai sign a takarda, sai ka dauka ka tura musu, sai ka danna save. Nan take shine kai upgrading na account din naka. Sai kuma magana hanyar da zaka samu kuɗi da shi wannan application na Polaris Bolt. Zaka zo ka danna wannan dige-digen guda 3 kamar da kuke gani ga su nan masu dan kala din nan, sai ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka zaka dan yi scroll, ga wani guri ina ga ce refer a friends din nan, refer a friends, zaka danna shi kamar haka. Dan ka danna refer a friends zaka zo ka copy wannan, za su baka code anan, sai ka copy ka share nishi zuwa ga yan uwa, kai share nishi zuwa ga mutanenka, kamar kafafen Facebook, kafafen sada duk inda dai jama'a suke yawan shiga. Zaka zo ka share nishi a domin ka gayyaci jama'an ka, kai bayani legit wanda za su fahimta, a domin su bi ka, kai register da abun nan, kai sai kai kwadin na copy din nan kawai. Saka ina kace copy nan take ga ne maka copy na referral scores ɗinka. Sai ka danna ina kace share kamar haka, zai bude maka inda zaka sharing din sa ga zuwa yan uwa abokanka, WhatsApp ko ina ne, sai ka tura. Kamar da kuke gani zaka iya samun naira 6,000 a daily idan abokinka ya sign up da shi wannan abun, kuma ya zo upgrading din account ɗinsa, kuma ya requesting na card, har requesting na card. Idan kai requesting ko virtual card ko kuma physical card da duk wanda ya requesting na zaka samu wannan kuɗin da shi wannan application mai suna Bolt Polaris. Dan wayan kun da wani video kun nan alamar like, idan kun kai bakon zuwa ne a wannan channel
ku danna mana alamar subscribe. So muna godiya da kasance da kai da Uzairu TV Village. Mu huta lafiya.